batun shan hannu gaskiya ban goyi bayan ka sha hannu da mutum da ka sani don kai ma za ka shafa ka ji babu. To abu ne yanzu gaskiya zamani ya zo da irin wasu abubuwa da yawa zai iya faruwa. A'a gaskiya salamu alaikum. Don maganin gaskiya dai ban san ka babu yanda za a yi ko na san ka ma na shakka ba. Shin kun duba balance ɗinku? Kun bayar da cewar wannan al'amari na duba balance gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba? A daidai lokacin da ake ta cece ku ce kan wannan al'amari na duba balance, wasu sun yarda da wannan labari, wasu kuma gani suke cewar har yanzu wannan labari ne na ƙarzon kurege. Bisa wannan dalili ya sa muka haɗa muku wannan rahoto na musamman domin jin ra'ayin al'ummar jihar Bauchi ko kuma wasu daga cikin mazauna garin Bauchi dangane da yardansu ko akasin haka akan wannan al'amari na duba balance. Muna ji ana cewa wasu mutane sun shigo suna amfani da wata dama wajen su sha hannu da mutum domin kuma su yi amfani da wannan daman su tafi masa da al'auransa domin wani abu da za su je su na sihiri ko na cimma burinsu. Da muna ji a wani guri ne amma yanzu a cikin gari ma cikin garin Bauchin da muke yana faruwa. Kawai kana shan hannu da mutum kafin ka hankara sai ka ja ba gabanka. Wajen shan hannu da mutumin da baka sani ba sai ka yi taka tsantsan ka kiyaye ka san da wada ku yi mu'amala ku gaisa, in mutum ya maka salamu alaikum kai ma ka ce masa salamu alaikum daga gefe. Yaya ake ciki dan ina tambaya ne sai ka ce to ina jin ka. Mun samu jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi SP Ahmad Wakili yadda a kwanakin baya an samu wani korafi dangane da wannan al'amari na kwashe balance, yadda har ake tuhumar wasu da cewar ana zargin su da aikata wannan laifi na kwashe balance. Sun kuma amsa wannan laifi kamar yadda za ku ji ta bakin su. Asali menene yasa aka kamo ka aka kawo ka nan ba wani kwana-kwana? Na sa da gora ne. Ka sace me? Ta yaya ake sace? Ana magani ne ana shafawa hannu. Ya kai ka sace? Kun sha hannu da shi to ya gani magana. Wannan ne ya sace gora. Yayi me? Shine ya bani. Ya sace? Da ya bani sai na kai ma ogan mu. To jama'a sai mu ce a yi hattara. Lokacin da za a gaisa da wanda ba a san shi ba, a duka duba balance ko kuma a rike balance kam saboda kar a kwashe maka balance. Duka a ƙarshen wannan shiri kenan wanda ya zo muku daga jihar Bauchi. Sunana Muhammad Awal da na gabatar da wannan shiri nake cewar huta lafiya.